Assalamu alaikum warahmatullah. Yau cikin darasinmu na hudu na topic ɗinmu mai suna indices, za mu yi deriving ɗin second formula na indices ɗin. Za mu ɗauki wannan misalin mu solve shi, bayan mun solve shi sai mu yi deriving ɗin wato second law of indices, x raised to power 6 divided by x raised to power 3. Abinda za mu yi farko a nan shine x raised to power 6 me yake nufi? X raised to power 6 yana nufin x times x times x times x times x times x har guda shida. Then divide by ɗin nan sai mu sa all over. Then x raised to power 3 kuma yana nufin x times x times x har sau uku. To abinda za mu yi nan, za mu iya cancelling tunda division ne kuma multiplication ne yake tsakaninsu. Wannan x zai yi cancelling wannan, wannan zai yi cancelling wannan, wannan zai yi cancelling wannan. So we are left with x guda uku a sama. We are left with what? X times x times x. So x guda uku kuma za mu iya rubuta shi as x raised to power 3. Wannan shine answer. To shi ma daga nan yadda muka yi na multiplication za mu iya yi na division, mu yi deriving formula kawai, ba sai mun rubuta wannan ba, mu tsallake step kawai. In muna da x raised to power 6 divided by x raised to power 3, shi ma zai zama x raised to power 6 divided by x raised to power 3. Tunda su ma base ɗin the same ne, division ne yake tsakaninsu, to nan tunda division ne sai mu yi subtraction a sama. So sai mu ɗauki x ɗaya kawai tunda base ɗin the same, sai mu yi subtracting powers kusa 6 minus 3. Nga x raised to power 6 minus 3 zai ba mu 3. So wannan shine second law of indices. Ana rubuta shi x raised to power a divided by x raised to power b, shi kuma is equal to x raised to power a minus b. Saɓanin irin na first law of indices wanda in multiplication ne shi kuma za ka yi adding powers. In division ne kuma za ka yi subtracting powers. Wannan shine second law of indices.